Mun yarda duniya ce ke sa a dinga kwace har ma a dinga rance yau ma kun ga 'ya'ya ne. Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Kuna lafiya ku? Ja lafiya kalau wallahi. To ya rayuwa? Alhamdulillah. Amin ya Allah. Yaya Maryam? Maryam tana da lafiya al'umma. Tana dan motsawa dai ko kamar da likita ya umurce ta. Gaskiya ba ta yi. Wani irin magana ne wannan? Dan ni ban taba gani ba umma. Me yake damun yarinyar nan haka? Ga abin da likita ya gaya miki kuma ba za ki aikata shi ba? Umma, yanzu fa Maryam fa gaba ɗaya ta ɓaci. Bala'in taurin kai ne da ita. Shi yasa ni yanzu ba komai ma nake cewa ta yi ba. Maryam ɗin? Yaushe ta zama haka kuma? Gaskiya ko umma, wato Maryam ta sauya hali gabaki ɗaya ta sauya hali. Yanzu fa cewa ne da ita Maryam shirya ki zo mu je mu gaishe da umma. Amma yarinyar nan sai ta ce da ni san ba za ta zo ba. Wai ita ni ma ai ba zuwa nake ina gaishe da nata iyayen ba. Yanzu umma ya kamata ta gaya min wannan magana. To yayi kyau. Yayi kyau. Watan duk yadda na ɗauki yarinyar nan a sai ta baka ta ɗauke ni ba. To ku dama kwantar mata da kai ne nake mata yadda take so amma tunda zancen ya zo da haka. Tunda zancen ku ya zo ga haka zan yi maganin Maryam. Duk halayyata zan fito in nuna mata wace ce ni a duniya. Za ta gane shayi ruwa ne. Maryam? Ai umma akwai abubuwan ma da kawai na danne ni ba zan faɗe su. Basu. Kar ka faɗi magana za su ɗaga min hankali na. Ka je ka sani a cikin damuwa in je in kama ƴar mutane da duka in sama kai na tashin hankali ga ciki a jikinta. Wallahi shine kadai abin da nake raga mata. Yanzu akwai ranar da na dawo bata san na dawo ba tana ban daki. Na ji tana waya da kawai. In kika ji baƙaƙen maganganun da take faɗa a kanki. Ni kaina? Kuma ka bata kake zaune da ita a gidanka? Ai da ka sake ta. Biyayya ki magana ki ciki sa ki. Su ma 'ya'ya ne. A'a, Aiman. Na wani. Tun ɗazu ka ce kana da magana da ni. Kuma na ga ka zo na kai shiru baka ce komai ba. Wato anti dama maganar wannan yarinya ce ummi. Wannan yarinya? Aho. Yar aikin nan? Wani abu ne ya faru kuma? Wata shawara ce da ni. Ina sauraron ka. Anti dan Allah me zai hana ki riƙe yarinyar nan kamar kika haife ta? In banda abin ka Haidar. Wani riko kake so kuma in yi wannan yariyar a cikin gidan nan? Banda rikon da nake mata in ba ta abinci, in mata sutura, in ba ta makwanci. To akwai wani riko kuma da ya wuce wannan? A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin ki kula da ita. Ko da 'yar Islamiyyar nan ce ta gwamnati, ki sa ta ita ma ta samu ilimi na addini. To, Aiman ina ga ganin dai idan har na fahimci abin da kake nufi. So kake dai wannan yariyar ta tashi daga sunan cewa 'yar aiki sunanta. So kake a mai da ita sunan 'ya? Ai 'yar aiki sunanta, Aiman. To ai bari ka jin gaya maka. Wannan yariyar duk duniya kowa ya san cewa sunanta guda ɗaya, sunanta 'yar aiki. Kuma barin gaya maka abin da baka sani ba. Ko iyayenta da suka haife ta, 'yar aiki suka haifa. Tana da wani taimakon da aka yi mata ne da ya wuce aka ɗauko ta daga ƙauye aka kawo ta birni? Ta zo ta zauna a doguwar kujera, ta zauna a kafe, ta ji daɗin rayuwarta har ta ga electric, ta kalli TV plasma, ta shiga kicin ta aiki da kuka gas, ta buɗe fridge ta yi abin da ranta yake so. Ko ƙauye aka kai ta, za ta iya zuwa gidan ciyaman ɗin garin su ta yi abin da ranta yake so. Domin ta waye. A'a. Ka damu da kanka kana ta damun kanka akan wannan yarinyar 'yar aiki. Akan me? Idan kuma kana ganin cewa hakan da ake mata ma bai yi maka ba, to sai a mai da ita ƙauye. Ba shi kenan ba dai? Sai in ɗauko wata a mai da ita ƙauye. Su ma 'ya'ya ne.
ka kira ni ka ce mu haru a nan, me za ka gaya min? Abin da yasa na kirawo ki nan, ina so wannan cikin na jikinki a zubar da shi. Zubar fa ka ce? Eh Nadia, a zubar da shi domin wannan cikin naki bai yi wani girma da zai baki matsala ba. Dakata. Ba za a yi wannan da ni ba. Ba za ki samu wata matsala ba Nadia. Domin mutane da yawa an zubar musu da cikin nan. Sun zama lafiyar su kalau. Wannan ciki ba za a iya zubar ba. Tsoro nake ji, akwai wata kawata da ta je yi zub da ciki. Wallahi wai fusari yanzu ma ba ta iya tunani. Please Nadia, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Akwai likitoci da dama da za su yi miki aiki lafiya lau ƙwararru. Maybe sun je wajen wani wanda ba ƙwararre bane shi yasa matsala ta faru. Ki kwantar da hankalinki, akwai ƙwararrun likita mata 100 nawa aka yi wa ga su nan lafiya lau. Okay, zan yi tunani a kai. Yawwa, okay fa ki tunani dan Allah. Mafiya yawan lokuta in dai zaka sa wa kanka tsoro a cikin wasu al'amuran naka shi yasa matsala take afuwa. Amma duk abin da za ka yi a rayuwa idan ka saka confidence sai kiga kayi shi lafiya lau ya wuce. Da Allah ki saki zuciya. Mun yarda duniya ce ke sa a dinga kwace har ma a dinga rance yau ma kun ga 'ya'ya ne. Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Me ne kika zo kika yi min wani jugudi a gaba? Hajiya dan Allah dan Annabi ki taimaka min wallahi yunwa nake ji. Yawa. Ina abincin da na kai kina ci. Wallahi Allah kuwa ya Aiman ne ya kawo min ya ce ni ci. Wato shi dama ya riga ya rena ni wuyansa ya isa yanka. Duk abin da na sa doka na ce kar a tsallake min doka a cikin gidan nan sai ya taka ta ya tsallake doka. Shi ne yasa yanzu kika zo kike tambaya ta ai kin ci taliyar karshe yarinya. Dan Allah Hajiya ki haƙuri. In kika ƙara ciyan hakuri sai na cire miki hakuri. Na shiga uku. Munafuka kawai. Bari in gaya miki ɗin. Wallahi in kika ƙara ciya ma yunwa kike ji zaki ci abinci ko sai ranki ya baci. Ai tun da ya kawo miki abinci kin ci taliyar ki ta karshe da in baki abinci. Gwara in je in watsa karnukan nan na waje. In ya so keki ta zama da yunwa. Munafuka kawai. Bari in gaya miki ki je ki ƙara samun aikin da duk na saki ki gama. Kafin ma in ce ina neman ki wallahi in nazo na tarba ki gama ba ummi ranki zai baci. Sha. Wannan a ƙauyen ma ai haƙuri suke da ita ba ariya kawai. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. To ya ake ciki yanzu? Kin shirya? Ma iya tafiya ko? Mu je ina kenan. Muna da inda za mu je ne da ya wuce asibiti? Kin jiki? Ai mun gama magana da likita. Ya ce kuma mu je ba wata matsala. Gaskiya ni fa na sayar da matsaya. Wace irin matsaya kuma? Gaskiya ba zan yarda a zubar da cikin nan ba. Saboda me kuma mun gama magana da ke Nadia ki ce ba za ki yarda ba a zubar da shi? Iya binciken da na yi, mata biyu na sani suka rasa rayuwarsu akan zubar da ciki. Kai, Nadia, wa me yasa kike yin irin haka ne? Ina so ki fahimci cewar wannan abun fa da kike tunani ba yana iya taɓa mutuncinki kuma da rayuwar mu gabaki ɗaya ba. Da ni da kai da su duka mu hakura mu karbi kaddara. Kai, aba. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya. Ni ma kuma ba zan iya aikata abin da kake so ba. Kawai ki haƙuri. Wannan kuskure dai mun riga mun yi shi. Kuma bakin alƙalami ya bushe. Saboda haka ki dangana ga Allah mu je a cire shi. Hello? Hello, salamu alaikum. Maman baby. Baban baby? Aisha ce. Aisha wace kenan? Aisha ƙawar matarka Maryam? Allah sarki na gane. To ya gida? Lafiya. Dan Allah baban baby kana ina ne? Jikin Maryam ne ya tashi. To insha Allah zan zo.
kuma ina tunanin haihuwa ne, naƙuda ce ta zo mata. Zan zo makaita insha Allah. Zan zo. Gani nan insha Allah. Aha. Yaya? Abin da ya sa dama ba mu tafi ba tun ɗazu ka biyo mu daga baya ba. Saboda ba mu san wani asibiti take zuwa awo ba. Ba magana asibiti ake yi ba yanzu. Mutumin da yake kan gaba irin wannan, je ki ɗauko ta, ki yi ƙoƙari ki ciko ta, zan juyo mota daidai kofa kuna fitowa. Ɗauko ta. Allah ya raba lafiya. Sannu. Daure. Insha Allah za ku rabu lafiya. Ya tausaya miki. Wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe, nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Kai dai kai addu'a Allah ya raba su lafiya, ba maganar namiji ko mace. In ce ga naƙuda tana tsayi haka, to namiji ne. Allah ya sa dubiyin nan maza ne. Wallahi in je naƙuda ta tsayi, kyautata zaton namiji ne. Ko ɗauke ta ne? Zata za ta ƙarasa da ƙafar ta. Na likitan ne. Nan ne ko? Amin. Halin Isa, an Allah ya gaba namiji. Mu Allah ya gaba namiji. Insha Allah, kuma ɗan bi maza duk. Mu Allah ya. In dai Allah ya taimake ni na samu namiji, wallahi bashin nan na ƙarshe ma na ban ma. Wallahi na ban ma. In Allah ya yarda. Ya. Yanzu dai ba labari ko? Ko tana daɗewa ne naƙuda da yanzu me zan ce ne ya sani ba abin da na sani sai da ina yi sauke da lafiya. Yanzu kuna ji? Bayan da za ki kalle ka in kin je kuka ana gane kukan jariri namiji da mace. Allah ya kyauta. Amin. Fatan alkhairi za ka mata da wannan. Shi dai na gani. Ai fatan alkhairin kenan Allah ya bani namiji. Akwai alkhairin da ya fi gudun ɗa namiji? Duk ya ne. Alhamdulillah ba mu kai ga taɓa ta ba, ta sauka lafiya. Likita cewa kake an sauka. Mai ta haifa likita? Ta haifi 'ya'ya biyu. ‘Ya'ya biyu to ai baka fayyace min ba, maza ko mata ko sirki. Ta haifi mace da namiji. Alhamdulillah. Amma sai dai namijin ya koma. Ba yi koma. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai ita wadda ɗaya ƴar tana lafiya salam. insha Allah. Nan da ta haifa da ita lafiya salam. Sai dai wancan. Sai mu gode ma Allah. A gode kuwa. Su ma 'ya'ya ne.